mafarkai guda biyar wanda idan kai ɗaya daga cikinsu ko wasu daga ciki alama ce cewar damuwarka da kuncinka ya zo ƙarshe insha Allah. A bi mu wannan bidiyo domin jin wato wayannan mafarkai. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mafarkanmu saƙonni ne daga Rabbul Izzati. Yakan iya kasancewa mafarki kai tsaye daga Allah wanda baya buƙatar fassara, shine wanda idan ka gani abin da ka gani zaka gan shi a fili ya faru kwabo da kwabo. Wannan ba a masa fassara, abin da ka gani din a fili to shine wannan amsa. Akwai kuma mafarkin da yake buƙatar fassara, shine wanda mafarkin da ya zo maka ta hanyar mala'ika. To shi wannan galibi akan saka yashi a sanya shi a cikin wata riga wadda sai an fassara. Mun sha bayani akan wannan. Sannan na uku kuma sirrin bacci, wanda shi kuma zancen zuci ne kawai kake yi sai kai mafarki akan haka. To da haka mukan yi addu'o'i mun shiga cikin damuwa, mu ta buga ayyuka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, da shauran addu'o'i mu ta buga su muna neman ɗaukin Allah. Ko mu shiga damuwa, to amma cikin rahamar Allah sai Allah ya dinga sanar da mu cewa ya amsa mana mafarkin nan, ya amsa mana addu'an mu, ya amsa mana bukatan mu. Sai a dinga sanar da mu da wasu alamomi a cikin mafarki, amma mu ba mu sani ba. Wanda bishara ce ake ma dan ka kwantar da hankalinka cewa an amsa, ana sanar da kai, an amsa, ana sanar da kai. To da haka ga wayannan alamomi guda biyar, idan ka gansu to ana gaya maka damuwa ta zo ƙarshe, yayewa tana kusa, sai ka ci gaba da godewa Allah, ka ci gaba da dagewa da addu'a. Na ɗaya, sunaye wanda suke yin bushara da alkhairi. Misali, kaga babban suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga babban suna an rubuta, ko ka gan shi a sama an rubuta, ko a jikin garu, ko a ƙasa, ko ka ji an faɗi sunan. Sawa'an kaga wanda ya faɗa ko baka ga wanda ya faɗa ba, kaga wanda aka kira da sunan ko baka ga wanda aka kira da sunan ba, to wannan bishara ce cewa damuwarka ta zo ƙarshe. Ko irin sunan Mubashshir, yawwa Mubashshir, to wannan shi ma wato suna ne wanda yake nuna cewa yayewa ta zo insha Allah. Kaman Bashir, shi ma suna ne wanda yake nuna yayewa ta zo. Kaman Abdulrazzaq, Abdulwahab, Abdullatif, irin wannan sunaye duka sunaye ne da suke bishara da cewan yayewa ta zo. A mata kaman Hanan, shi ma duk suna ne da yake nuna yayewa ta zo. Kaman Fatima, shi ma Allah yadda ana bishara yayewa ta zo. Kaman Kautsar, alkhairai sun taho da shauransu. Sai kuma dariya, ibtisama, murmushi, ba kyalkyalawa ba, ha ba irin wannan ba, murmushi kawai. Kana yi ko wani yana yi, musamman wanda yake din kamar wani wali daga cikin waliyan Allah, ko annabawa daga cikin annabawan Allah, kai mafarki da wani, ko wani sahabi, ko wani wali daga cikin waliyai, ko wani babban mutum dai kaga yana murmushi, kai ko da shugabannin ƙasa ko gwamnoni da shauransu. Sai kuma sujjada, kai mafarki kayi sujjada, to shi ma wannan damuwa insha Allah ta zo ƙarshe. Sai addu'a, kai mafarki gashi kana ta addu'a, ko ana maka addu'a, ko a ce an amsa addu'arka, ko kuma ka yi addu'a, ko kuma kana addu'a daga cikin addu'o'i kana ta roƙon Allah, to wannan shi ma yayewa ta zo. Sai kuma kai mafarki gashi kana cikin hutu, kana cikin hutu, ba wani tashi hankali, ba wani kwanciyar hankali, to shi ma wannan bushara ce ƙasaitacciya da take nuni cewan damuwa ta zo ƙarshe insha Allah ta'ala. Allah ya yi mana damuwoyinmu, ya biya mana buƙatunmu, albarkan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'assalam.